Matashi, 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 Matashi. Yawwa, yau mun zo mu sa gasar kalaman soyayya a tsakanin matan Kannywood, a tsakanin Rakiya Musa, Momee Gombe, Khadija mai numfashi, sai kuma Zarah Diamond. A cikin waɗannan matan masana'antar Kannywood ɗin za mu tsaya mu tantance mu tsefe mu ga wai shin wane ne ya fi wani iya kalaman soyayya, kamar yadda a yanzu haka kowanne ɗaya daga cikin masoyinsa yana cewa ya fi wani iya kalaman soyayya, ko kuma dai wani su faɗi wasu abin. A yanzu haka ku tsaya ku kalli bidiyon nan har ƙarshe domin ku tantance mana ku tsefe mana wai shin a tsakanin matan Kannywood ɗin nan wace ce ta fi wata iya kalaman soyayya. Da haka a yanzu haka bara mu fara da Rakiya Musa. Rakiya Musa, muna so ki tsaya ki mana kalaman soyayya ƙwarara guda biyu, domin masoyanki 'yan ƙasar Nijar suna nan suna daku suna kallon mu suna cewa sun san ki za ki lashe wannan gasar da aka sa ta kalaman soyayya. Da haka bismillah. Kai Rakiya Musa, gaskiya waɗannan kalaman soyayyan naki sun yi matuƙar daɗi sosai, amma ina so ki ƙara maimaita mun wasu domin masoyanki suna nan suna dako su ga wai shin waɗanne irin kalamai zaki kawo a cikin wannan gasar da muke gudanarwa. Don haka a yanzu haka mun ji wannan kuma mun amsa domin sun yi matuƙar daɗi sosai. Don haka muna so ki ƙara kawo mana wasu. Yawwa Rakiya Musa, gaskiya wannan kalaman soyayyan naki shi ma yayi matuƙar daɗi sosai, dan naji kamar in gaya wa budurwata waɗannan kalaman soyayyar da kika faɗo, amma ba zan faɗa mata ba. A yanzu haka dai kalaman soyayya sun yi matuƙar daɗi, da haka kin samu maki 100, ki zauna a gefe, bara mu koma gun Momee Gombe. Momee Gombe, kin ga yadda Rakiya Musa ta tsaya ta tantance ta tsefe ta kawo mana kalaman soyayya ƙwarara guda biyu, wanda a yanzu haka masoyinta sai tafi suke mata. Ni ma nan na tafa mata. A yanzu haka ke ma ki tsaki kawo mana kalaman soyayya ƙwarara guda biyu domin masoyanki su gode miki kuma su tafa miki. Kai Momee Gombe, gaskiya wannan kalaman soyayyan naki yayi matuƙar daɗi sosai, amma ina so ki maimaita mu wani domin ki ƙara samun maki mai yawa. Da haka bismillah. Kai Momee Gombe, gaskiya waɗannan kalaman soyayyan naki sun yi matuƙar daɗi sosai, amma ba su kai na Rakiya Musa ba. Don haka na baki maki 95. Ki zauna a gefe, masoyanki sun fara tafa miki bisa ƙoƙarin da kika yi a cikin wannan gasar kalaman soyayyar da muka gudanar. Don haka a yanzu haka bara mu koma gun Khadija mai numfashi. Khadija mai numfashi, na san a yanzu haka kin ga yadda waɗannan matan Kannywood ɗin suka tsaya suka tantance kalaman soyayya suka kawo mana, ba don komai ba illa su lashe wannan gasar kalaman soyayyar da muka sa. Da haka ke ma a yanzu haka muna jira mu ga waɗanne irin kalamai zaki kawo mana, kuma kada ki ba masoyanki kunya domin a yanzu haka ga su nan sai kallon mu suke. Da haka ke ma bismillah. Kai Khadija mai numfashi, gaskiya wannan kalaman soyayyan naki yayi matuƙar daɗi sosai, amma muna so ki ƙara maimaita mana wani domin ki ƙara samun maki mai yawa. Kai Khadija mai numfashi, gaskiya waɗannan kalaman soyayyan naki sun ɗan yi matuƙar daɗi sosai, amma ba su kai na Rakiya Musa ba, haka zalika kuma ba su kai na Momee Gombe ba. Da haka na baki maki 80. Ki zauna a gefe, yanzu bara mu koma gun Zarah Diamond. Zarah Diamond, masoyanki suna ta ƙorafi akan cewa kin iya kalaman soyayya. Da haka ki ma bismillah. Kai Zarah Diamond, gaskiya waɗannan kalaman soyayyan naki sun yi matuƙar daɗi sosai, dan ni ma kaina sun yi matuƙar burge ni sosai. Amma ina so ki maimaita min wani domin masoyanki suna nan suna dako su ga wanne iri zaki ƙara kawowa, domin sun ce kin kusa cinye wannan gasar. Amma dai mu tsaya ta ƙara kawo mana wasu kalaman soyayya domin mu ƙara tantancewa. Da haka muna so ki ƙara kawo mana wasu kalaman soyayya domin mu baki maki mai yawa. Da haka bismillah. Kai Zarah Diamond,
Gaskiya wannan kalaman soyayyan naki sun yi matuƙar daɗi sosai, amma kuma bai kai na Momee Gombe ba da kuma Rakiya Musa da Khadija mai numfashi. Amma a yanzu haka kin samu maki 70. Masoyanki sun tafa miki bisa ƙoƙarin da kika yi a wannan gasar kalaman soyayyar da muka gudanar. A yanzu haka Rakiya Musa ita ce ta cinye wannan gasar kalaman soyayyar da muka gudanar a halin yanzu. Da hakan masoyanta na ƙasar Nijar da kuma na ƙasar Najeriya da kuma sauran ƙasashe, ku yi murna Rakiya Musa ta lashe wannan gasar kalaman soyayyar da muka gudanar.